haska mata, kwance autar matarin kina da gata, ba mai taɓa ki bar shi. Kamar da kuka saurari wannan waka ta Umar M Sharif, ina fatan kun ji daɗin ta. Kada ka manta, idan yau ne farkon ziyartar wannan tashar ta mai albarka mai suna Nasara 24, kada ka manta ka danna subscribe, sannan kuma ka kapci wannan alama wadda aka sani da liking. Mun gode. Umar M Sharif mawaƙi ne wanda ya yi shura ya kuma fice a fagen kawo waƙoƙi irin na soyayya a masana'antar Kannywood. Kuma mawaƙi ne wanda yake taka rawar gani a wannan zamanin, domin kuwa mawaƙi ne na samari da 'yan mata. Kada ka manta, na san dai cewa ba ma za ka manta ba, domin kuwa Umar M Sharif mawaƙi ne wanda ya yi shura ya kuma fice a fagen kawo waƙoƙi irin na soyayya. Sannan kuma mawaƙi ne wanda aka daɗe ana fafatawa da shi a masana'antar Kannywood a ɓangare na waƙe-waƙe, musamman ma na soyayya. Domin kuwa Umar M Sharif akwai kalamai daɗaɗa kuma zafafa wanda suka zauna a kan bakinsa da kuma harshensa tangararas. To tabbas Umar M Sharif yana da wata baiwa ta musamman wadda in dai kalamai ne na soyayya an zo wajen, domin kuwa shi kaɗai ne a cikin mawaƙan Hausa yake da buhu-buhu da kuma katan-katan na kalamai na soyayya. To ne za ku ci gaba da kasancewa da wannan tashar tawa mai suna Nasara 24, to tabbas kuwa za ku dinga kacibis da waƙoƙin Umar M Sharif zafafa kuma na soyayya wanda za su sanya muku zukatanku. Sannan kuma da sauran waƙoƙi wanda sauran mawaƙa suke gabatarwa na masana'antar Kannywood, da kuma kawo muku zafafan labarai da suke faruwa a duniya da ma kuma ita kanta masana'antar ta Kannywood. To wani waka da yake Umar M Sharif, ina fatan kun ji daɗin ta, kuma ina fatan kun ji daɗin sauraron ta da kuma kallon ta, sannan kuma ina fatan kun ji daɗin ayyukan da muke kawo muku a wannan tashar tamu. To hallau dai Umar M Sharif yana nan yana shiryawa tsab domin kawo album ɗinsa da zarar an shiga shekarar 2023. Duk da dai cewa ya saki album ɗinsa na shekarar 2022 mai suna Farin Jini, tare da sakin ko kuma in ce tare da zuba zafafan waƙoƙi a cikin wannan album ɗin nasa mai suna Farin Jini, kama daga waƙa mai suna Aisha, Wayyo ne, Rike Alƙawari wadda ita ce ta zama zakaran gwajin dafi a waƙoƙin Umar M Sharif na shekarar 2022. Tabbas yana matuƙar ji da wannan waƙa, ganin cewa yadda wannan waƙa ta kuma ja masa ɗaukaka da kuma yin suna da waƙa ta da kuma shura da ta a faɗin duniya. Domin ko ba iya Najeriya ba, irin ƙasashen Turawa da ƙasashen Afirka da ƙasashen Larabawa, tabbas wannan waƙa ta je kuma ta yi tashi. To duka dai anan muka zo ƙarshen wannan bidiyon namu. Kar ka manta da subscribe a wannan tashar tamu ta Nasara 24, sannan kuma da liking. Mun gode ma da ku a bidiyo na gaba. Sai da ku masoya.